Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar da yadda kuka sani, suna na Fatima Isa Muhammad, wacce aka fi sani da Tima Makamashi. Allah ka ƙara annabi daraja. Allah ka ƙara annabi daraja. Allah ka ƙara annabi daraja. Ina mai bakin ciki, zan yi wani ɗan tsokaci ne da jawabi akan wannan bayahuda da ya ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zan kuma yi tunatar da masoya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da su daina amfani da kayan ƙasan Paris. A shagona akwai turarukan su, na ware wajen guda 70 da wani abu, na ƙona su saboda ina kishin annabi, ina son annabi. Allah ka ƙara annabi daraja. Allah ka gaggauta tsine masa albarka. Wannan bayahudan Allah la'ananne ne, dama Allah ka ƙara la'antin shi. Allah ka ƙara kuma annabi daraja. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Astaghfirullah.